Yau dai bara ta yi kyawu, in na je bara na yi kamu, yar fulani ta yi mini damu, a bani koko in ɗauka, in ba a ban ba ma za na ɗauka. To, bari mu shiga, Allah ka ba mu sa'a, ɗaki haram, ɗaki haram. Daɗi na da marka. Ah, Salma kawo, ya fita? To, yan sa idan unguwa. Na fita idan ku akai, na dawo idan ku akai. Ah, ya sa ka faɗa min haka? Abokin ka ne ni fa. Waye, Dauda ne. Dauda ne, majalisa za ka je ne? Eh, tafi da ni. Ah, Salma kawo, waya maganar lare ko da ka kasa ka? Kar ka ƙara cewa an kasa ni, kar ka ƙara. To ya za ka ce ba kasa ka ba, tunda wani ya riga ya aure ta. Kaga kai abokina ne na amana, sirri zami da kai. Kaga na je gidan boka, na je gidan malam, yanzu larai ta kai ta kawo, kullum sai na hira da ita. To mijin nata ba, wannan sakar mijin nata, ai jira nake kawai ya sake tan aure. To munafiki, na kina sake ta, na kina sake ta. Waye. Wayo.